Sabuwar waƙar mawaƙi Nura M Inuwa kenan wadda ya yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dangane da sabon aure da ya yi aure. Aisha Humaira watakan yarinyarsa wadda suke waƙa tare. Mai saurare da fatan za ka gyara zama domin ka ji kanun bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka da wannan waƙa daga farkon ta har ƙarshen ta. To da ka daure ka kasance da mu, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana lakin da alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun ɗora. Tabbas ƙwarai da gaske watakan mawaƙi Nura M Inuwa ya yi sabuwar waƙa dangane da auren wannan mawaƙi watakan Dauda Kahutu Rarara da Zankaɗe da amaryarsa Aisha Humaira. Yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske mawaƙi Nura M Inuwa ya yi sabuwar waƙar da ya yi da wannan mawaƙa da ya waƙe su dangane da auren nan da suka yi. To tabbas ƙwarai da gaske ta burge mutane, tabbas ƙwarai da gaske a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske Dauda Kahutu Rarara ya ba wannan mawaƙi dangane da irin wannan waƙa da ya musu, wanda a yanzu haka da tabbas ƙwarai da gaske ba sa shiri, amma tabbas ta sanadiyar wannan waƙa da wannan mawaƙi Nura M Inuwa ya yi wa wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske sun dawo suna shiri. A yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske masoyan wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun fara maiwa da wannan mawaƙi Nura M Inuwa martanin wannan waƙa da ya fito ya yi wa wannan mawaƙi watakan Dauda Kahutu Rarara dangane da wannan aure da ya na sunna. Na saurari dai kada ka mu sha'afa da ku daure ku dana mana subscribe din, kana ku biyo mu har cikin bidiyon nan namu da kunna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun zafafan waƙoƙinmu da zarar mun saki. A yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske wannan mawaƙi Nura M Inuwa ya ja a kansa zagi dangane da irin wannan waƙa da ya saki ta wannan aure na wannan mawaƙa watakan su Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske kowa yana tufa albarkacin su dangane da wannan aure na wannan mawaƙa guda biyu watakan Dauda Kahutu Rarara da Zankaɗe da amaryarsa watakan Aisha Humaira. Masu saurare muna muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu a yau. To da ku dole ku kasance da mu a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa25 TV. To da ku dole ku danna mana subscribe din, kana ku danna mana liking da alama ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun zafaffan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu saurare muna godiya, nan za mu dakata masu saurare, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ƙara saka muku wani sabon labarin namu wanda muka taho da shi a yanzu haka.